Assalamu alaikum jama'a, barkanku da lokaci, barkanku da haka. Ni da matashin kin yaran nan na garin Keduma Boys, wanda aka fi sani da Amir Hussein Adam, sunan gaskiya kuma Da'im Hussein Adam. Yau labarin mai tashi ne akan kasho na uku akan labarin kwarcen mai gida, inda yake zuwa gidan maƙotansa yake yankwasa a kira masa wannan batuwa tsariya da ya gani bayan ya bar amaryarsa a gida. Can cire da son kwakin wanda ya saka ta fara kyakkyawa, don ka san mu maza akwai kwaɗayin farar mace. Allah kuwa ai fara kuma ya ce kowa na santa. Allah kuwa saboda haka ya tura a kira ta bayan ta fito ce mai gida barka da yau, bayan sun gaisa da mai sai yake cewa ba kai ne an ga amarya da aka shiga jiwa, sai ce kwarani ne, sai ce daman kisan ne, sai kuma a bai santa ba, ita kuma shi kanwa amarya ce nan ta zo nan gidan ta kwana don kanta takura musu, shi kuma gaba ɗaya ganta ya kaya ya rikice. Hakan dalilin da yasa shine yasa wannan dalili shine yasa ya ce to shi dan Allah ta haƙuri ta bashi minti uku ya sanya magana ta ce magana kuma ta taya maki dai kasan kowa ya mutum bai san ka bace ko magana dole kai maki, sai ce shi wallahi ya ganta nan gaba ɗaya kawai ta yi musu ci ta yi maka kuma kana mijin yaya ta ka ce na yi maka Allah kana tsoron Allah kusance ni ko nake tsoron Allah. Ta ce me a ranka faɗa min gaskiya abin da kake nufi kana, sai ce magana gaskiya sha'awar ki nake gaba ɗaya sha'awa ta sha kanki kada fa ga shi sabon amalar da yi amma ya manta da ita. To jama'a duniya da faɗi da turka shi sha'awa da kake harance yanzu me kake so ya sance shi wallahi ko da kake so zai biya ta, shi kuma ta bashi minti 10 kawai ya ƙara gaba wuce, yanzu ma so yake je so amalar sa wannan kaje fa. Ta ce ita gaskiya ba haka take ba, irin tijin nan cewa shi ma ita ma hannu ce. Hakan dalilin da yasa ta bashi dama ya amfani da ita ya ƙara gaba tafiyarsa, bai san cewa akwai wasa ba ashe akwai wani makocinsu da ya gansu lokacin da suke magana. To wannan makoci nasu kuma ya ɗauki wayan shi, kasan da yake android ci gaba ya zo yi mata kyamara bidiyo, kuma da mun talaka ya taɓa gurin shi da ya taɓa zuwa gurin shi neman tallafi ya hana shi, so da ya ce sai dai ya bashi auren ƙasa, kuma ya ce bai auren ƙasa sai ya riga san halinsa. To jama'a ku tare mu zuwa na gaba za mu ci gaba da wannan labari, amma ku tare mu zuwa shiri na gaba insha Allah za mu zo ku da komai labari cikin yadda aka karke tsakanin makoci da makoci, inda ya kama shi ya ɗauki bidiyon shi na zina da kanwar matarsa bayan kuma kwanansa bidiyon aure. Mun gode kuma subscribe da liking da sharing da comment duka ma ku yi mana har subscribe. Amir Hussein Adam, mun gode.